هدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا آخرة التي فيها صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وارزقنا علما ينفعنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. وأقول يا الله سبحانه وتعالى اليوم منا يومنا بكل شاب في دوات رمضان Islam Allah shekara 1438 wanda ya daidai da 12 ga watan 6 miladiya 2017 miladiya da muke gabatar da wannan tafsirin garin Garwa a unguwar Shuwari Manu masallacin Mala Yahya wanda tafsirin mun tsaya cikin suratul A'raf a jiya mun kwana aya ta 72 yau za mu tashi aya ta 73 wa ila samuda aqam salihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا ثمود أخاهم صالحا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره قد جاءتكم بينة من ربكم هذه ناقة الله لكم آية فذروها تأكل في أرض الله ولا تمسوها فيأخذكم عذاب أليم. واذكروا إذ جعلكم خلفاء من بعد عاد وبوأكم في الأرض تتخذون من دونها قصورا وتتخذون الجبال بيوتا فاذكروا آلاء الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين. قال الملأ الذين استكبروا من قومه الذين استضعفوا من آمن منهم أتعلمون أن صالحا مرسل من ربه قالوا إنا بما أرسل به مؤمنون. قال الذين استكبروا إنا بالذي آمنوا وإلى ثمود أخاهم صالح. Jiya da shekaran jiya mun ba da tarihin annabi Hud. A shekaran jiya mun ba da tarihin farkon manzo shine annabi Nuh da irin hayata da halin da ya shiga da irin duniya. Wannan kissa na uku ne wanda za mu shiga yau. Duk wanda Allah yana karanta wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam da kuma manzon Allah da duk wani daɗi addu'a wa'inda suke da'awa domin ɗaukaka addinin Allah su tashi su yi damara domin ku tabbatar da cewa ga irin ainihin yayin da wa'innan annabawa suka yi, sa'an nan ga irin martani da bayan Allah suka bada suka ansa musu da martani, wasu suka ansa wasu kuma suka karyata.
haka nan a yanzu akwai masu gaskatawa, akwai masu karyatawa. shi ne Allah yake cewa wa ila samu daga tuna man aqamu salihah, kuma samudawa Allah ya aiko da ainihin salih annabi salih zuwa ga ainihin samudawa. wato Allah ya ce wa ila samuda zuwa ga samudawa aqamu salihah, sai Allah ya aiko musu da dan uwan salih annabi salih. qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayru, ya ku mutanena, ya qaumi, ya ku jama'a, ibudullaha ku bauta ma Allah, ma lakum min ilahin ghayru, ba ku da wani abin bauta kuma bayan Allah. Walija'atkum bayyinatun min rabbikum, hakika hujja ta zo muku daga ubangijinku. Ai burhanu hadhihi naqatullahi lakum aya, wannan jagowa ta Allah da dai kawo muku wannan yana daga cikin aya. Wanda ku aku ya ne wannan raƙumar ta kulli abdillah, kai kiwo a cikin kasa, a cikin ainihin wato jahira ta Allah. Wala ta masuwa bisurin, kada ku matsa kusa da ita da cutarwa, fa ya'khudhukum azabun alim, idan kuka cutar da ita sai azaban Allah mai radadi wato sai da kaddaku, fa ya'khudhukum, Allah ya kama ku da azaban wanda yake mai radadi. Wadhkuru in ja'alakum khulafa, ku tuna a lokacin da Allah ya sanya ku khalifofi min ba'di 'ad, bayan Allah ya tafiyar da adawa, wa bawwa'akum fil ardi, sai Allah ya gadar muku da kasa, da tafiyuna min tuhuriya kusura, Allah ya kore muku kuna fafi zuwa ku rike shi gidaje, wa tafiyuna jibala buyuta, sa'annan ku fafi zuwa ku gida, fadhkuru ala Allah, ku tuna wasu ni'imar da Allah ya kira kan ku, wala ta'thaw fil ardi mufsidin, kada ku yi tafiya a doron kasa kuna masu yada barna. Qala al-mala'u, sai masu shawarwari daga cikin jama'a annabi Salih, alladheena istakbaru, wanda suke cike da girman kai, min qawmihi, daga jama'arsa, lilladheena tu'ibu, wa'inda suke wato masu rauni, liman amana, ga wa'inda suka yi imani. Wato qala al-mala'u alladheena istakbaru min qawmihi lilladheena tu'ibu, wato masu gari wanda suke da fadi daga cikin masu girman kai, min qawmi, daga mutanen annabi Salih, lillazina, suna fadi ga wanda suke da rauni, ga wanda suka yi imani minhu. Ata'lamuna anna Salihan mursalun min rabbi, yanzu kusan da cewa annabi Salih manzo ne daga ubangiji. Wa inna bima ursila bihi muslimun, suka ce lalle mu da abin da aka aiko shi da shi mu masu gaskatawa ne, masu imani. قال الذين استكبروا كما girman kai suke cewa wanda sai girman kai, inna billahi amantu bihi kafirun, lalle mu da abin da muka yi imani da shi mu kafirai. To anan akwai shafin kalimat, wanda samuda qawmu salihan, wanda samuda ai arsalna ila samud, hakika mun aika zuwa ga samudawa. Wa samudu qabilatin summiyat bi jaddiha, samudawa suna ne da aka samu daga sunan kakansu, wa huwa samud, shi kakan nasu shi sunan shi wato samud. Wa huwa aku jadai, shi dan uwa ne na Judai bin Abi, dan Abi bin Iram, dan Iram bin Sam, dan Sam bin Nuh, dan annabi Nuh. Aqamu salihah, wato dan uwan su annabi Salih, aiki nasabin, wanda suka hada dangantaka. Wa Salih bin Ubay, shi Salih sunan shi Salih dan Ubay bin Azib, dan Azib bin Kash, dan Kash bin Ubay, dan Ubay bin Azib, dan Azib bin Samud, shi kuma dan Samud. Wannan kenan yalla yake cewa hada kisatu, wannan kissa ce al-salisa ta uku, khasafat qisasin nabiyyi Salih, kissan annabi Salih alayhi salam, an jalla tabbata gare shi. Qala ta'ala, Allah yana cewa wa ila samud aqamu salihah, kuma zuwa ga samudawa Allah ya aiko wato dan uwan annabi Salih. Ai wa arsalna ila qabilati samud, sai muka aika cikin kabilan samudawa aqamu wato dan uwan su Salih nabiyyan, a matsayin annabi. Arsalna bihi rusulana,
mun aiko shi ne da abin da muka aiko manzannin mu da shi min qablihi da gabaninsa wa min ba'dihi da wa'inda suka biyo bayansa bi kalimatin tauhid da kalma guda daya. wannan ne ke nuna mana Allah yana nuna mana annabawan farko da annabawan karshe wa'inda suka riga ya annabi Salih da wa'inda suka biyo annabi Salih Allah ya kira su da wani ne zuwa ga kanta kai shi ne kan tauhid. قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من اله غيره yace ya ku jama'ata ya ku mutanena ya ku jama'a ku bauta ma Allah ba ku da wani abin bauta kuma bayan Allah wa hada manzurun kalimatul islam wannan shine kololuwan nuna mutu wato kalma ta tsarkakewa allati jaa fiha khatimul anbiya wanda Muhammad sallallahu alaihi wa sallam shiga makon annabawa ya zo mana da shi kaga wannan littafin ma mai tafsir ne ya kara tabbatarwa annabi Muhammad wato shine shiga makon annabawa لا إله إلا الله النبي محمد يقول لا إله إلا الله قد جاءتكم بينة من ربكم هذه يزومكم الحجة لك أبنيكم تشهد بأنه لا إله إلا هو هنا سيدة وانتوى ذلك باب ذلك السياسي وأني رسوله ورسوله إليكم هما من منزولي قريبوا لك أبنيكم هذه البينة وأنه حجة ai hadi naqa wannan shawuwan ita ce Allah ya sanya ta alama humul ladina qala biha litakuna aya domin su ne suka yi annabi Salih ya kawo su da aya ala sirri nubuwati akan gaskiya annabtakansa in har shi annabi ne ya kawo wannan shawuwa walamma ja'atkum kafaru biha yayin da yazo mun da shawuwa suka kawo shi yadda abun yake dirkatto annabi Salih muna buƙatar ka zo mana da taguwa idan kai din nan annabi ne daga cikin annabawan annabi Salih ce idan annabi da za ku yi imani suka dauki alƙawari za su yi imani daga nan annabi Salih ya dauki alƙawari da su suka dauki alƙawari da shi suka gamsar da juna wannan ya kawo wannan zai imani kuma sai shikenan bayan ya je ya roƙi Allah ya amsa maka shi kenan sai ga taguwan a ƙarƙashin dutse yadda na ku bayani a jiya bayan taguwan nan ya bayyana wannan taguwan shi kenan ta ce hadi na gasullah wannan ita ce taguwar Allah na kun aya alama ce wannan shi ne aya Allah ya sanya muku alama ala sidiki wannan shine alaman gaskiya ta ni Annabi Salih isa ilahi ta'ala ne akan cewa tabbas ni na cancanci dan aiki daga Allah ilaikum gare ku li ta'budu wahdahu akan ku bauta ma Allah shi kadai wala tushriku bihi shay'a kada ku da Allah da kowa ku duba wannan magana idan ka duba sigar annabtaka kowane annabi da wasu ne annabi Muhammad da wasu ne annabi Nuhu da wasu ne annabi Hud annabi da wasu ne annabi Salih da wasu ne menene ainihi kololuwar da wasu shine la ilaha illallah badaru alihi nama ku kyale wannan jagowa wannan rahuma da akwai arzillah da yi kiwo a ƙasar Allah da yi kiwo laisa alaikum rizquha ba ku da alhakin ciyar da ita wa mamunan da ba ku da alhakin taimaka mata Allah kawai ya ce ku ga ne suka ku ya da Allah da kiwa kafin shi kenan wala ta masuwa bi kuri kada ku manta kusa da ita da cutarwa fa ya kula kuma azabun alim azabun Allah ya kama ku fa kana fi naqa bi sur'a bil mar sa'an nan sai kasance wannan rakuman tana kiwo a wani dausayi wa ta'ti ila ma in ta gama kiwo sai ta je zuwa ga shan ruwa wannan ruwan mutane fa ta shirabu kullu ita kada idan ta kafa kanta kan wannan rakuman rijiyar su sai ta shanye ruwan gaba daya wa yata'awwalu fi baghaniha ila labani khali sai ruwan nan idan ya shiga cikin ta sai ya garwaya sai ya koma gaba ɗaya madara ne fa ya alibuna ma sha'u sai su dinga tatsa suna tatsa iya abin da za su tatsa madara ne bai kare
wa qala lahu yawm bi wa tarana annabi salih ce da su hadi naqatu la ashirku wa lakum shirku yawm ma'lum rakuman yadda aka ta in ta sha ruwa yau gobe kuma ku za ku sha ruwa wala ta masu a bikuri kada ku jefe da cutarwa kada ku matsa kusa da ita da cutarwa fa ya kuza ku azabu yawmin azim Allah ya kama ku da azaba yini mai girma wa wa'adahu alaihi salam annabi Muhammad sai annabi Salih ya yi musu wa'azi bi qawlihi da kafa hujja da wannan ayan wa zkuru ista'adahu khulafa'a min ba'di 'ad kutuna bayan Allah ya tafiyar da adawa a doron kasa sai ya sanya ku khalifofi masu mai bayan su bayan tafiyar da su a ibada halaki bayan Allah ya halaka adawa sai Allah ya gadar muku da kasan wa kana ziyari ad bi hadramaut ya kasance wato gidaje wa'annan adawa a garin hadramaut ne hadramaut bi junubi jaziratul arab yana nan ne kudu da ainihin jaziratul arab yankin larabawa wa diyaru samud bin hijr sa'annan gidajen samudawa yana nan a gidi shimalu jazirati yana nan shi kuma arewa da jazira bainar hijaz wa sham tsakanin hijaz da sham yana nan jam tsakiyar syria wa qawluhu wa bawwa'akum fil ardh sai Allah ya ce na gadar muku da kasa abin hijir kasan hijir da ta nuna da tsoholi a kusuran sa'annan Allah ya hore mu kuna gina aiki ne tsauni gidaje masu tsawo da su nuna fisai wanda kuke zama a ciki lokacin wato hutu watan hituna min al-jibali buyutan taskununaha fi shita sa'annan kuna fafi ainihin duwatsu kuma da su gidaje wanda kuke zaunawa a ciki kuma da su gidaje lokacin wato bazara kuma lokacin sanyi ma su riki wancan lokacin ainihin zafi su riki wancan sukan gina gidaje masu tsawo su zauna a ciki sa'annan lokacin zafi kuma suka koma cikin duwatsu sai su fafi duwatsu sai su shiga basu ala Allah kalla ya ce tuna niman da Allah ya yi al'azima wannan nima ce babba ya tashkuruha domin ku gode masa bi ibadatihi wahdahu menene godiyan Allah gode mana shine ga bauta ku bauta ma Allah shi kadai duna mattaqatum min asnam kada ku yi gumaka a matsayin ku kusanci gumaka da bauta ku kusantar da bauta ga baki ga Allah don duk mutumin da Allah ya halice shi ba ka da iko ka bi abin halitta sai dai ka bi mahalicci wane ne mahalicci Allah ya halitta halittu mahalicci shi ma mai bin abin halitta ne saboda haka bai yiwuwa abin halitta shi ma ya zama da cewa shi ma ya zama abin bauta bai yiwuwa wa azarahum min akibatil fasad sa'an nan shi kenan sai Allah ya gargade su min akibatil fasad na ƙarshen wannan barnan da suke yi fasada wala ta'tau fil ardi mufsidin kada ku tafi a cikin doron kasa kuna yada barna ai tanshuru fasada fil ardi kuna yada barna a doron kasa bi shirki sa'an nan da shirka wato ba abin da Allah ya yi ka mutum ya fita bautan kuma bautan wani Allah ka hada Allah da wani kana roƙon Allah kana roƙon wani kana biya ga Allah kana biya ga wani kana biya ga annabi kana biya ga wani kana kuka ga annabi kana kai kuka ga annabi kana kai kuka ga wani annabi kuma dai to wayannan abubuwan da ake cewa shirka wato shirka menene shi shirka ne kullu ma ubida min dunillah duk abin da ake bauta ma ba Allah ba to wannan bautan shine shirka mabu'in abin da ake mai da'a sama da da'a ga Allah ko ana mai da'a sama da da'a ga Allah ko ana bauta masa ko abin da ake biyayya kai duk abin da ake girmamawa sama da girmama Allah to wannan abin ya zama mai wannan abin ya kasance shirka wa kitabul ma'asi ga yawan aikata sirri aikata sabo daban-daban
idza hadhihi da'wa a tsakiyar wannan da'awa as-sadiqa wanda yake ne gaskiya al-adifatu ila al-adiya wanda take tunkuda da jama'a take tura mutane zuwa ga fada ga shiriyar Allah al-qawmi wa izahihim wanda la ilaha illallah yana kokarin gyara al'umma ne ba ta al'umma ba liyanto min akibatu shirk domin su samu rabautuwa su nisanci wato sharri shirka wa shirki wa fasad su nisanci wato sharri wa fasad su nisanci wato barna alladina takbaru min qawmi jama'a da suke girman kai wato ma'abuta shawarwari wa'inda suke da girman kai min qawmihi daga al'umman wato daga al'umman annabi salih qalu suke cewa lillazina sufiru suke gaya wa'inda suke da rauni liman amana wa'inda suka yi imani kuna bayyana wato kaga kenan wannan ya nuna mana ne irin lokacin da aka yi wa wato wasiƙa ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam قل تعالوا أتلوا قل تعالوا كنا قلنا فقل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله كنا قلنا النبي يقول أن أنزل شيء يجي أسلم تسلم إذا كنت مسلمت shikenan kuma kun aminta shikenan bai tura ma abin da kun ya dauki wannan wasiƙa shikenan sai girmama wasiƙa ya shawarci mutane fada bayan ya gama shawartar su shikenan sai ya ce a nema mai waɗanda suka fi kusa da muhammad akwai tambayoyi da zai gudu sai aka je aka binciki ta ga larabawa nan da aka gawa ga larabin ta kawo shi aka ce akwai wanda ya fi ga kusanci ga muhammad ya ce ya ce ɗauka abu suya da aka abu suya sai aka ce kai ya kake da annabi ya ce ni babban shi ne kuma ce sai aka ce to ka tsaya ina sauran ɗan kasuwan aka ake shigo da suka shigo fadar sarkin rum sai yadda su zauna su tsaya bayan abu suya idan san bai tambayoyi idan ya gaskata magana ku yi shuru in yayi kariya ku gaskata shi kuma sai sarki ke tambayar yace wane ne mutumin nan da yake cikin kuri an taɓa samun suna muhammad kafin shi sai yace duk da kiran su araba taɓa samun mai suna muhammad ba sai kai ya ce daya kuma yace wannan ya taso a cikin ne cikin mawadata ne ko talakawa sai ya ce ya tashi maraya ne uban shi ya rasu yana ciki uwan shi ta rasu yana shekara shida ya ce yau wa suke ansa da awaki talakawa ne ko mawadata sai ya ce wa'inda suke kewaye da shi talakawa ne talla banda masu wuri sai ya ce wa'inda suke shiga addininsa suna fita ko suna ƙaruwa sai ka ce ƙaruwa suke amma ba fita suke yi da me yake umurta ku yana umurta ku da sada zumunta da kyautatawa da barin zalunci da barin danne na sama danne na kai na kasa kuma zini da barin yaki sai yake to banda wannan kuma ya tambaye shi yake cewa iyayen mutane shi suna son shi yake a da mutane shi na son shi amma da yazo da wannan abu sai suka kore shi kuma zini ya ce to in dai wannan mutumin aka ka tabbata to tabbata ya ci wannan kujerar nan kuma ke mulkin shi ya ce wannan kujerar nan ta koma karkashin sa sai ya ce ka an gaba sai yake cewa mutane da ku dauki wannan wasiƙa ku sa ta a cikin akwati na dinari mu nemi albarka da wasiƙa manzon Allah kuma ke sun tabbatar annabi shi sarkin ya so yi imani kada yi imani a cikin ke shafi jira wannan kenan ya nuna muku ne akwai marau annabi suna da labarin annabi suna da tarihin annabi suna da labarin waɗanda suke karɓar musulunci daga annabawa su wa suke karɓar musulunci talakawa sun fi karɓar addini talakawa idan suka shiga abu ba sa fita mawadacin ya shiga abu to ya ga cewa tabbas ya ga ni tabbas abin da zai taɓa kasuwanci
sai ya shiga mai wannan abin kada ya samu asara. Amma idan zai samu ya yi kasuwancin shi ba matsala ba komi to tabbas ya fita ba da zai addini ko to shi ne anan ake cewa da dalilin sosai da ke giya masu rauni liman amana waɗanda suka yi imani liman amana min as-du'afa al-qawm daga cikin talakawa masu rauni wanda ba su da bayyaki a ta'lamuna anna salih al-mursal min rabb yanzu za ku iya sani cewa annabi salih yanzu kuna da sani cewa annabi salih manzo ne daga ubangiji wa huwa ibadu tawhid kuna bayyana ala saraf al-qawm wa subhanahu wa kibriyahum yanzu za ku addalu ala saraf al-qawm suna nuni ne akan wa'annan wato daukan gari daga cikin talakawa wa kibriyahum da wa'anda suke masu girman kai ba a jafar mu'minuna cikin mu'minan ce cewa min al-irfa min irfa al-qawm wa'anda suka fi rauni daga cikin wa'annan al'umma ayyuna suna cewa inna lallai bima ursila bihi mu'minin wallahi mu masu gaskatawa ne akan abin da ruwa ne qalu hawa suka faɗi a bayyane wa sarihan wato magana da kowa zai ji mu'minatan an imani suna masu bayyana imanin babu shakka bi ma ja'a fi rasul suna bayyana gaskiyar abin da annabi sallallahu manzon Allah ya nuna shi ghairi kharibina ba da tsoro ko kadan ta da su wa una rajal mustakbiruna qailin anan ne masu girman kai masu mai da ke da gari sai suka fara faɗi inna billahi amantu bi kafirun lallai mu da wannan da kuka yi imani da shi mu kan kafirai kuma jin mu masu juya masa baya ne ba mu tare da shi gaba daya shikenan wa in anan minhum bil juhudi wa takabbur suka tarkace suke jayayya wa takabbur wa abin da yake da jayayyan nan sai girman kai lima yaqulu inna bima ursila bihi kafirun sabida me su kuma sai suka ce lalle ni da abin da aka aiko shi da shi kafirai ne hatta la ya'tarifu bi risala sabida su suna karyatawa ba su gaskata annabtakarsa ba walau fi jawabi raddul kalam faqalu anan an san wannan mai da wannan magana nasu inda suke cewa inna billahi amantu bi kafirun mu kuma abinda kuka imani da shi mu masu karyatawa ne kuma kenan akwai masu gaskatawa akwai masu karyatawa haka addini nan gaskiya ne addini manzon Allah gaskiya ne abin da ake fama da shi nan haka annabawan farko sai fama da shi duk mutumin da yake rike da littafin na alqur'ani inda yake zai yi bayani abin da ke cikin alqur'ani da aka samu talakawa su ne mabiya masu gari su ne wanda suke jayayya da ayoyin Allah hakan nan muka karanta annabi Musa annabi Nuhu shi ma masu gari su suke jayayya suka ce inna lanaraka fi dalalin mubin mu muna gani da kai mata bayani haka mutane annabi Nuhu suka ce inna lanaraka fi safahati muna gani da kai dinna kai wawa ne daga cikin sa'annan ga mutanen annabi Salih suke cewa inna bima ursila bihi mu'minun wa inna sunni talakawan gari wa inda suke kuma masu gari sai ka ce inna billahi amantu bihi kafirun lalle ni da abin da kuka yi imani kuma karyatawa ne ba mai gane ne kun ban wannan ma'ana kenan ne akan samu ne a kowane zamani akan samu masu imani akan samu masu saurin kai akan samu masu da'a akan samu masu rashin jini akan samu masu sauki akan samu masu tsanani masu sauki idan suka gani ga inda gaskiya yake za su imani masu tsanani su kan ba wani abu da sai sun ga azabar Allah za su ce inda gaske ne kai annabi ne a sako mana da kaza to wannan yana daga cikin kushewar zuciya idan aka ce ma an shiƙa al'adiyya wa'inda ba su da rabo wa'inda duk a san dama ku kashe ne babu saukai da tsari babu iman da kan da wannan zuciya shi ke nan ke cewa hidayat raya ga abin da ayoyin nan ke karantarwa kamar haka intihadun da'awa ta rusul akwai haɗin kai akan da'awa ta annabtaka dukkan annabawa sun haɗa kai akan la ilaha illallah
sai dai ko ya ce Nuhu Rasulullah ko kuma ya ce Salih Rasulullah ko ya ce Nuhu Hud Rasulullah kuma sai Muhammad Rasulullah, Musa Rasulullah, Ibrahim Rasulullah kuma sai amma kowanne sun fi shi baki akan la ilaha illallah sai dai sunan annabi ne kawai sai babban ta ki imani billah a cikin imani da Allah wal kufru bi taghut akan kafirce ma tagutu ai fi ibadatillahi wahda wannan a cikin bautar Allah shi kadai kuna fahimta haɗin kai akan manzanni ba akan komai suka haɗa kai ba sun haɗa kai ne kawai abin da ya kamata a gane sun haɗa kai ne kawai a cikin imani da Allah kowane annabi zai ce ku yi imani da Allah kowane annabi zai ce ku bi Allah kowane annabi zai ce ku yi ko da la ilaha illallah wal kufru sa'an nan suna cewa mutane ku kafurce wa kufru bi babu ku kafurce ma dagu ku kafurce wa dagu kuna bai gana amma sai ka ga mutum menene ya mutu abin da ba zai abin bauta ba wanda bai iya amfana da kanshi bai iya ce da kanshi bai iya tayar da kanshi bai fatar da kanshi bai iya sani abin da yake ciki in ba Allah ya sanar da shi ba sa'an nan sai ya zama na kasaki wanda ya haife ka wanda ya yi ma hikimomin nan gaba daya ya turo maka da kan sako ka sani wanda ya kiyaye ka ya yi ka sai kana mahaifa har aka fito da kai duniya sai ka ya kan dan daga bauta masa ai ibadatin lahi wahda ku bauta ma Allah shi kadai ta qalilu irsali rusul wannan shine kawai manufar aikin manzanni bil ayat shi yasa Allah yake ba ma wato annabawan nan ayoyi menene ayoyi mu'jiza wato aya na gama gari wanda gagara koyi kamar wannan rakumi wani ne yake zai yi wa dutse ta fitar da rakumi ta fitar da sabuwa babu wannan aya ce daga cikin annubuwa annabi wannan aya ne ajalla akan gagara koyi kai dai dan adam ba kai ta kai ba kamar annabi Musa sannan ya koma macijiya ya sa an mishi a hamata ko a cikin aljo ya fitar da shi wato haske jan wannan yana daga cikin alama mai annubuwa annabtaka ta waye ta alama ta annabtaka mutum da bai kai yin wannan kuma ga misali annabi Isa yana warkar da makafi guragu da sauran su da matattu yace duka bidillah da yardan Allah wannan duka yana daga cikin alama mu'jiza kowane annabi kuma Allah na taimakon shi da mu'jiza ne da abin da mutanen gari suka gwani annabi Isa da Allah ya sa yana warkarwa a lokacin an yi zamanin likitoci ne a duniya masu ba da magani na fitar hankali kowa yana tagama yana iya warkar da kaza yana iya warkar da kaza kuma amma shi annabi Isa ba abin da zai ba ka kun fa yako don yana tare da ruhul amin shine Jibril duk inda ya sa kafa Jibril na tare idan ya taba wuri har idan ka yi imani da liman dole ka yi imani in ya taba kawai shi kenan biiznillah duka kana gani idan maru ne shi kenan idan wani tozo ne shi kenan ya bace idan rashin tafiya ne buku ne a miƙar da shi in kuturu ne a wakar da shi wannan yana da gaske ne aya ta kauniya aya ce wanda Allah kawai yake da iko yana da cikin mashi'atin da ya gani dama masha Allah kana wa da ya kana ne abinda Allah ya ga dama yake kasancewa abinda Allah bai ga dama ba wanda ya sai kasance da shi kenan wa ayatu salu a'jabu aya wa hiya naqa amma mu duba mana alama ayat annabtaka ta nabi salih ta inda dutse ya fitar da tabuwa ai wannan an san cewa alama ce wanda kai abu ne bai ba mamaki ba a taɓa samun alama da dutse ya fitar da abu mai rai ba amma da nan da suke ne domin su kure shi sai Allah ya ba shi nasara suka yi yarjejeniya idan an naftar da tabuwan za ku yi imani suka ce za ku yi imani za ku gaskata suka ce bayan ya yi nuna musu wannan ayin suka karyata sa'an nan na uku wujubul tazkiri bi ni'amillah ana buƙatar mutum ya dinga tuna ni'imomin Allah kan mutum ya dinga tuna ni'imar Allah a kai
domin Allah ya yi mana ni'ima da yawa kuna fahimta nan Allah ya yi mana ni'ima da yawa wa amma bi ni'imati rabbika fa'adil amma ni'man da Allah ya maka sai ka ba da labari sai kai godiya Allah ya baka dukiya menene godiya idan lokacin cire haƙƙin Allah na zakare sai ka cire sai ka ba mu mawani sai ka ba mu bukatu domin shi ne zai tabbatar da cewa wani ya gode ma Allah ya cire haƙƙin Allah menene kai ka gode ma Allah daga bai shi ne kai wa ka bauta ma Allah daga banka lokacin sallah ka zo mi shi ne za a nuna cewa mutum zai san cewa kai musulmi ne don akwai alamar ima a zahira wa batina imani na bayyane da imani na koyi imani na bayyane kamar azumi kan kayi ne tsakanin ka da Allah ban sani ba kana azumi ba ka sani bai koyi da kuma sai amma sallah idan ka zo kai alwala kai sallah yau za mu san cewa mai kai musulmi gobe kai sallah jibi kai sallah muna tabbata cewa akwai alamar imani ta kan da wayo ta tare da kai saboda me ka zama bawan Allah mai kusancin Allah daga bai da ibada huwa al-ba'idu ala shirk wannan shine zai tunkure mutum zuwa ga godiya ga Allah ai Allah da kanshi na magana da in shakartum la azidannakum in Allah ya baka dukiya idan kai godiya Allah ya kara maka in Allah ya baka lafiya idan kai godiya Allah ya kara maka in Allah ya baka mata lokacin da Allah ya rufa maka asiri baka da shi Allah ya baka sai Allah ya kara maka me zai kara sai kara matan kyau me kace shine biyayya da iyayi kuna fahimta na to wannan shi ne Allah zai kara maka amma me in baka gode ma Allah ba a cikin aure ba zai dawo maka sa'an nan Allah ya zo ya baka daga cikin arzikinsa sai ka kira hakkin Allah Allah ya baka tsawon rai sai ka gode ma Allah don wani kan ma a ranar da aka haife shi a ranar Yakubu kai da Allah har ya jinkirta maka zuwa wannan lokaci sai ka gode ma Allah kila talauci Allah ya rafe ka da shi sai ka gode ma Allah talauci ne babu amma kana da lafiya ka fi mai dukiyar ma lafiya mai dukiyar da zai ba da dukiyar ya samu lafiya wallahi da ya gode ma Allah wa shukru huwa ta'a aka ce godiya kan shi da'a ne ga duk mutumin da bai gode ma dan adam bai dai gode wa Allah kuna bai kana wanda zai gode wa dan adam bai zai gode wa Allah menene godiya ka gode wa dan adam idan dan adam yayi maka alheri sai ka ce jazakumullahu bi khair Allah ya saka maka da barka ne kuma sai ka ce alhamdulillah godiya ta fara ga Allah in ka ta ka ce alhamdulillah in ka ta ruwa ka ce alhamdulillah in ka yi tafiya ka dawo Allah ya dawo da kai lafiya sai ka ce alhamdulillah wai da duka yana daga cikin abubuwa da Allah ya sifanta akwai addu'o'i ka da zuwa sunna amma idan baka iya ba ka gode ma Allah ya yi ka Allah yana ce mutum ya kasance mai afdal shakura mutum ya kasance bawa mai godiya da ni'imar Allah na hudu annahu al-fasadi bil aqwa wa shirki wa tikabi ma'asi Allah ya hana wato barna a doron kasa menene barna saka menene barna zina menene barna wato abin da Allah ya haramta ka halatta shi fil ardi akasa wa shirki sa'an nan ka bauta ma abin da Allah bai ce ka bauta ba ka nemi taimako wanda Allah ya hana neman taimako kamar yadda Allah ke cewa ya gulam inni u'allimuka kalimat ni zan sanar da kai wasu kalmomi idan sa'alta fas'alillah idan za ka yi roƙo ka roƙi Allah wa idan sa'alta in za ka nemi taimako ka nemi taimako wurin Allah kuna fahimta na har zuwa ƙarshen wannan hadisi annabi yake karantar wa Abdullahi dan Abbas yana nuna mai ne tauhidi Allah yana murna da bawan da ya daga hanyar na roƙo annabi ke ka roƙi mutumin da zai ta baka bai zai ka ji ba dan adam zai baka yau amma gobe yana ganin ka zai karatu kuna fahimta ma inda Allah ba wa ma inda nas yanfar abin da yake wurin Allah yana karuwa ne yana tabbata amma abin da yake wurin jama'a mai karewa ne to yin mutum kai shi ma mai mutuwa ne huwa al-ba'idu ala shirki Allah yake cewa wa shirku wa tikabil ma'asi da hawa aikata zunubi daban-daban yana daga cikin aikata zunubi mutum ya karyata yana daga cikin shirka ma mutum ya karyata ainihin azumi ba ku karamin sabo ba mutumin da ya karyata azumi sai ke kai azumi ma dole kuma Allah yake cewa ya yi wanda bin amanu kuti ba alaikum musala an gwada kuti ba alaikum ya an gwada fita muku kun ya zama mai ya zama wajibi kuma
kuma Allah ya wajabta shi da wani da suka shuɗe gabanin hakan nan azumi wajibi ne sai mutum kai ne kawai sai ya kare ta ya yi rida ba kai ba ya yi rida domin karyata azumi karyata sallah ne karyata azumi karyata zakka ne wanda yake sallah bai ba da zakka ya karyata sallah wanda ya yi da kuɗin da bai ba da zakka sa'an nan yana da dalili da zai yi aikin haji amma bai kusanci aikin haji ba da dukiyar da Allah ya mai yana jiran shi Allah ya kira shi wani kira bayan Allah ya baka abin da za a yi Allah ya ga wani kiransa in har Allah ya baka dalili menene Allah ya ce walillahi ala nasi hijjul baiti man istata'a ilayhi sabila da wanda ya samu iko menene shine dalili idan har Allah ya baka dalili idan har baka je ba Allah ya ce za ka mutu bai yi aikin haji ba zai mutu bai wuce ko ba na kare kun gani yana daga cikin kare martaban ka daga saba ma Allah idan Allah ya baka dalilin na yin hali ka je ka nuna ma Allah godiya babban godiya shine ka nemi kudiri ka je lafin Allah ka je ka yi ziyara ka ta zamzam ka yi tawafi sa'i ka yi tawa da marwa sa'annan ka je Muzdalifa ka yi tsayuwar Arafa da sauransu wanda muna tunanin kila ma Arafan bare fara juma'a sa'annan na biyar الضعف هم الغالب الأتباع الأنبياء الضعفاء إذا كنت مكة ميراوي كنكا سوني مبيا النبا مبيا شيني الذي يكشوا إطلاعات في الجنة تدنيك الجنة فرأيت أحسن أهلها الصغرى إن توبة إن جواب يوم مولد الجنة الجنة كنكاواني وأصحاب الجنة ما بطول mawadata masu dukiya an kange su ana ta hukunci ta ina ta samu jara ta ina ta kashe jara غير أن أصحاب النار قد أمروا بهم إلى النار إذا الموتى الله يسأل كذا بصوتا النبي والصلاة في النار دنالين الموتى ورأيت أكثر أهلها حديثا في نجوى يوع الموتى ما كان وذلك لخلوهم من الموانع كالمحافظة على المنصب أو الجاه أو المال وعدم انغماسهم في الملاذ والشهوات ميجين إذا تلكوا suka fi yawa mabiyan annabawa saboda su na farko ba su da abin da zai hana su imani me zai hana su imani yana ce yiwa dukiya kuma idan kai imani masu dukiya su ba su haka da kai ba to ba su da dukiya dole su bi gaskiya kamar yadda su bida suna da dara irin su amma suna da dara wa'inda jika ba su da dara kuma idan wa'inda gaba ɗaya Abdurrahman bin Auf lokacin amma yana da dalili bai da kobi kuma haka na irin su haihu goyi suna da kuɗi ne ba su da shi irin su wa'annan manya-manya da cikin sahabbai wa'anda Allah ya musu albishir da aljanna wa'annan mafi yawa za ta samu mai talakawa ne masu wadata cikin rufi ne Usman bin Affan da Abubakar Siddiq wanda sun ciyar da dukiyar kuma duniya ta san sun ciyar da dukiyar akwai rijiyar da har yanzu ana ta rijiya hakko ana ta rijiya da wanda ya bada siruwa wanda ya ba da wannan gonan mai suna biyuwa a gobara lokacin da Allah ya saukar da dan ta namu kira Allah to ke gobe masu riko yace annabi na ji an saukar da wata aya ba za ka taba samun aljanna ba sai ka ciyar da abin da ka fito daga dukiyarka ko kuma imani ka bai zai kai imani ba har sai ka ba da abin da ka fito daga dukiyarka sai da ya rasulullah na ka daukar da gona na biyuwa biyu a hanyar a sani ake samun wannan dabino in azuwa din so biyu yake yaya a gonan annabi ke zuwa ya takata a gonan annabi ke zuwa ya sha ruwa mai sanyi mai zaki mai gardi wannan gonan sai ce ya ba da fi sabilillah annabi ke kai riba annabi ke ka je ka rabawa dan yin kamar kusanta sai da ya raba mutum 40 wannan gonan karami to ga wa'inda talakawa amma sai ɗauki wannan dukiyar ya ba wa Allah da manzon Allah to irin wa'inda za ka samu cewa suna da dukiya to su ne za ka ga mutum yana da shakka ya shiga ne ko kai shiga amma tana kabe da wata shakka kawai kan muhafazati ala al-mansab kamar misali kulawa da wani abu ne zai hana su da musulunci ba su da kulawa sosai
ba da nauyi kamar Abu Huraira idan annabi ya ce a zo sai ya dauki mage kawai mage ke da tsaye da kule in ya dauki wannan mage na kawai sai ya zo Abdurrahman bin Sa'd shi ne suna Abu Huraira amma me sai annabi ya kira shi Abu Huraira baba mage saboda kullum idan annabi ya umarni a zo shi kawai ba abin da yake da shi gida ba mage ba sai dauki mage shi kawai sai ya rika sai a cikin sahabbai yana da cikin wanda suke gaba wurin yawan haddan hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in kana kira kana bukatar wanda ya fi haddan hadisan manzon Allah za a nika fi Abu Hurairah shi ma kada kan wa adam in ma fi manabi wa dawa sa'annan ba su da ku da fadawa cikin wasu abubuwa ba kamar misali da ke wai sha'awar duniya ya rungume su dama mutane ne sun riga sun goge da wahala idan mai kudi ne ya musulunta aka ce yau an ci su fita jihadi fi sabilillah in da mawa da dali kudi su ce sa yanzu idan na sai kashe su ya zai da kudi shi kenan wasu za su dauka ba ji ba amma tana ka ba abin da yake da shi ana ce mai aljanna kawai ne dama bai ba kawai ba shi ta sadaka su da yau kuma shi ta Allah yake cewa mutum uku ba sa cikin Allah bai zai garsu ba suna fahimta nan sa'an nan bai zai tsarkake ku ba sa'an nan suna da azaba mai rarari da Allah yake cewa almalikin kazzab sarki matsareci suna fahimta nan wa ayyul mustahiru da talaka mai girman kai kaga anan sai kawo talaka idan talaka bai girman kai ba to wallahi mutum ne kawai gaba da alheri ne kan kare ba sai amma idan talaka ya girman kai babu alheri kan kare sai kai Allah ka ce mana girman amin Allah yake cewa fa qaruna فَأَخَذْنَا وَعَدَوْا عَنْ أَمْرِ رَبِّهِمْ وَقَالُوا يَا صَالِحُ بما تعدنا إن كنت من المرسلين فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في دارهم جاثمين فتولى عنهم وقال يا قوم لقد أبلغتم رسالة ربي لقد أبلغتم رسالة ربي ونصحت لكم ولكن لا تحبون الناصحين. sai Allah yake cewa ba a ƙaruna yanzu ka ba Allah ya ce wala ta masu habituri ba ko ba wannan raƙuma wannan taguwa ta yi yawon da izinin Allah ba ku da alaƙin siyar da ita Allah bai ce mu kula da ita ba arzikin ta na wurin Allah ku bar ta kawai ta yi yawon saka ka nema daga cikin arzikin Allah wannan ƙasar na Allah ne ku bar ta yi kiwo kan ƙasa shi kenan ba a ƙaruna ba yalla yake cewa shi kenan sai suka kashe wannan shago sai suka soke ta na abuha ba da an akaru kawai ba sai suka soke wannan kafafuha sai suka yanke bayan sun soke sai suka yanyanka da suka daddasa mai kenan wannan shaguwa فأقلوا نعقا وعتوا عن أمر ربهم تمردوا سيسكا تيغا توري وأكن جرمان كي عن الأمر suka ci gaba da dorewa akan wannan aikin sabo wa aqaw sai suka saba fa lam yudihu ba sai je ya ga abin da Allah yake ba ba sai je ya ga abin da Allah yake ba wa aqaw an amri rabbih wa qalu ya salihu ina bima ta'iduna sai suka ce ya salihu ka zo mana da abin da kake mana tawo idan za kuma ne wani ga mun soke mun kace ka zo mana da abin da kake ganin zai same mu in kunta min al-mursalin in har kai ina manzo ne daga cikin manzanni ka me suke ne ba yanzu ka ba ya ce musu idan suka kace ko suka mutuna ma wannan raƙuman azaban Allah zai same su ba shikenan sai suka ce to shikenan ba aka runa ba sai suka je sai suka kashe wannan shaguwa suka saba wa adau sai suka yi girman kai an amri rabbi suka yi girman kai suka yi da'a ga umarnin ubangiji
sai suka je sai suka soke sai suka zo sai suka tinkari annabi Salih wa qalu ya Salih ya kai annabi Salih ittina bima ta'ini to ka zo mana da abin da ka mana alƙawari in kunta min al-mursalin in har kai din nan manzo ne ai kake ne Allah ya aiko ka fa aqadatum rajula shi kenan sai Allah ya sa tsawa sai ta kama su fa asba sai diyari min gazi sai suka wari gari ke diyari a cikin gidajen tasirina ai barikina ala rabbi gabaki ne kowa an gufana da shi akan buwa da akan biyoyin kama yadda mun fayi ai halaki ala rabbi kamar yadda zaka ga sulhu idan ya zo ya fadi zaka ya fadi ne kawai haka kan yi mun ba ce to haka nan gabaki ne sai Allah ya so da dukkan ne ya kakkarya aka zubar da su ga nan babu rayuwa kamar ka kira mutum ya an samu zuriya fatawalla an sai annabi salih ya kula da gare su wa qala ya qawmi sai ya ku mutane da kan ablaqtu risala rabbi hakika na isa muku da sabon na isa da wa'azin Allah haka annabi yake cewa an ballaqtu na isa muku sahabat ke cewa ballakta al ballaktu na ita kika ce ballakta al ballaktu na ita kika ce ballakta sai da Allah mata Allah ka ce da nan da musulmi haka sai shi ma annabi salih fata wanda an da yake abin da suka aikata da sabuwa fata wanda an sai ya juya ta bangare wa qala ya qawmi sai ya ku jama'a laqad ablagtukum risalata rabbi hakika ni dai na isar muku da sabon Allah wa nasahtu lakum na muku wa'azi na muku nasiha na ja muku kunne na gargade ku na muku duk abin da ya tantanta walakin la tuquna nas amma sai ga kuna ku mutane da wanda ba ku dokar da shi kenan ai sun ma'arada anhum wa sarafa sa'an shi kenan sai juya musu baya sai gama yayi ba ta kai shi ya ishe shi da tafsirin aya ma da siyaku fi kitab salih Allah bai wuce ba yana karanto mana kissa tarihi na Annabi Salih alaihi salam fa innahu ba'da tilka da'watu tawila bayan ya dauki tsawon lokaci yana wa'azi al-arizatu yana fito musu da ayoyin Allah wal mutabbiruna yarudunaha sa'annan masu girman kai suna mai da mummunan martani bi sarafi wa kibriya wa wayu da masu girman kai suna mai da mummunan martani wa talibu bil aya litadullu ala sidqi ya sunne ya tono da wannan raƙumar wannan taguwan domin su yi imani da shi idan shi manzo ne litadullu ala sidqi in har shi manzo ne wa annahu min al-mursalin in ya ansa shi dinnan shi ma ne daga cikin manzanni ya zo musu da wannan taguwan wa atawna aya ya zo musu da wannan taguwan aya musira su kalli wannan taguwan wala tofi jidal bayan sun yayi musu suka ga aya shi kenan sai suka koma suna jayi da shi wal'ina sai suka tori suka tangare suka tabbata kan girman kansu wa akhiran kace kama da sai suka karkace ala qasrin nama sai suka koma mai suka kashe wannan rasuwa wa aqaru wa suka soke rasuwa fa damdama alaihim rabbuhu sai Allah ya danka shi suka baki ne su bi dambihim da zunubin su fa sawwa'a sai Allah ya daidaita su gaba ki da su wala ya fara ba Allah ya ce ba na tsoron ko ne ne ke biyo ba qawluhu ta'ala ya Allah ya ce bil ayati ula aya na farko ba aqaru na sai suka soke wa atau an amr rabbi sai suka yi girman kai daga umarnin ubangiji suka yi umarnin ubangiji yukhbiru ta'ala anna qawmi salih Allah na bada labari cewa lalle al'umman mutane al'umman salih lalle sahabban annabi mutane annabi salih aqaru naqa sai suka soke wannan taguwa qafa'u arjuliha sai suka daddatsa kafafuwa thumma na'aruha sa'annan suka soke wa huwa iqab sokewa shine mutum ya samu akwai tabu a rakumi ko wani rakumi ba yanda rakumi yake ba sokewa ce idan ka soke da shi ke wa aka fi zalika wa takabbaru bayan sun gama hawa cikin girman kai ya rude su wa takabbaru suka yi girman kai mutamarridina suka doja kan girman kai an amri lahi suka soke a umurnin Allah Allah ya ce kasu kace wannan rahuman to banda ta yi kiwo a ƙasa
tafi daga cikin arzikin Allah bai dora musu ciyar da ita ba, bai dora musu kula da wannan dabban ba. haitu amarahum an yatrukuha ta'kul fi ardillah. Allah ya ce kawai abin da yake so to bar wannan taguwa ta yi kiwo a doron kasa, wala ya masuha bi turi, kada su cutar da ita da duka ko da tsangoma. Fa iza bihi yu'aqibuna hasiga sunan suka yi aikin soke ta tahaddiyan wa inadan, suna masu shafa ma idanunsu, wato suka rufe idanunsu, sa'annan suna masu kangarewa. Sai suka kashe wannan, suka soke wannan rago. Wa qalu ya salih, sai suka ce ya kai salih, badalun an yaqulu ya rasulullah, maimakon su ce ya manzon Allah, sai suka ce kai ya salih. Na farko kun gami rashin da'a ga manzon Allah. Ko malami ba za ka kira shi da sunan shi ba, malami ka zo za ka kira malam a ce sunan malami Ibrahim, kawai ne ka zo ka ce maimakon ka ce malam Ibrahim an aiko ne, sai ka ce kai ne Ibrahim, ba ji ba ma. Ko ka ce Ibrahim an ce ka je can ana neman ka, kuma sai ka tabbatar da cewa wannan a gaban shi ka girma, malami ne, duk garin an san shi. Ila ma in gidansu sun yi karatu a wurin shi, amma sai ka kira shi da wannan sunan na jara'a. Wannan shi ne bushewar zuciyarsu. Ba su kira shi da ma annabi Saleh ba, sai suka ce mai ya Saleh, badalan an yaqulu ya rasulullah, maimakon su ce magana ta ladabi ya rasulullah, ko yaro bai zai zo wurin baban shi ya kira sunan baban shi kai tsaye ba, sai zai ce baba an kira ni, ko baba mara suna bai kanan, ko baba wani, baba Ibrahim, ko barke ne, ko baba karami, ko baba babba, ko barke ne, ya zo ya kira saboda mai haka yadda ana kira. Wannan girmamawa ne ga mahaifi. Kuma haka yawo babban yaya a gida za ka ga ana kiran yayawa ne, kuma ke yawo shi ma sai ya tashi da wannan sunan, amma yaro kai tsaye kawai sai zo ya kira ka wani aka ce ka ne, baban ke na kiran ka babban kuwa kila sunan shi Idris, shi ya kira ni, amma mafi yawa in gidan suna kira shi yayan Idi, kuna bai gana kawai shi kuma da ya zo ya ka ce je ka kira wani ka ce zo ina neman shi, kamar baban ya ce je ka kira min Idi, kuma sai yana zuwa sai ce Idi baban ya ce ka je, kuma sai akwai girmamawa babu girmamawa. Dan uwanka na jini in ya fika shi ka akwai girmamawa kan al'ada ta bawo shi. Kuma sai ba wannan alkunya, akwai alkunya kuma da idan uwa ta haifi da na fari ba ta kiran shi da sunan shi, ana sa mai alkunya. Kuna bayyana na ko a sa mai balarabe, ko a sa mai wani suna ne wanda yake alkunya. Kuna bayyana na da azumi ko amma ba za a kira shi kai tsaye da sunan shi na yanka ba. Kuma sai ba to sai ya zama da kawai fatsam sai ka ga ana kiran shi da sunan shi na yanka. Wani shi ne alkunya. Uwa inda za ka yi tuyin duyani ɗanta na fari ba ta da sunan shi na yanka, wannan yana daga cikin alkunya. To amma to yaya saboda bushewar zuciyan da rashin gamsuwa da annabi da renin da suka mai da tozar da annabi da suke yi, sai suka zo ba su kira shi ya rasulullah, ya manzon Allah ba, au ya nabi Allah, ba su kira shi ya annabi Allah ba, kawai suka zo mai ikin bi mata iduna, kai Saleh ka zo mana da abin da kace za ka zo mana, idan muka kashe to mun kashe, abin da yake zai faru na jira min al'azabi na azaba. in masasna naka betu'in, kace har in mun taba wannan taguwan da tutarwa to fakan na ruwa ba ma tutarwa ba, mu ga Allah ila mun kai ta fatina bil azab, zo mana da azaba kai kunta kama ta tsoho min al-musari. In har abin da kake nufi kai manzo ne, muna so mu ga alaman manzantakan annabta. Akwai biyayya ba su. قال تعالى جل وعلا فأخذتهم الرجفة وهي عزة عنيفة اضطربت لها القلوب والنفوس نتيجة صيحة للملك العظيم. الله يجي وسي الله يتوب مثل إسكا دي الله يتوب wato wannan sai haɗe
Allah ne kaɗai ya san irin wannan iskar, aka ce iska ce wato mai girma. Sa'a fihim saba al-sabti, wannan iskar ta zo musu ne ranar asabar, asubahin ranar asabar. Wannan iskar ta zo kama kala ta'ala fa akhadhat hum sayhati musrikin, sai wannan iskar ta zo musu lokacin asuba suna nan sun shantake. Ka ji tsoron Allah ya kama mutum wato lokacin asuba, lokacin da mutum yana irin baccin safi ko lokacin kailula, mutum ya tube yana baccin rana, irin wannan lokacin Allah ke zuwa da azawa. Mutum ya gudu zafin rana, ya zo ya rinsa, ya tube riga yana kan iska, kawai shi kenan sai kaga da yawa idan annabi ga halal jama'a na murna ruwa ne, amma annabi da shi da yana cewa Allahumma la taj'al azaban alayka, Allah ka sanya wannan kuma adari ta zama azaba, Allah ta zama rahama gare ku, ba ke ruwa ni'ima gare shi, imma Allah ya yi ruwan wato goma komai, kuna fahimta na kawai Allah ya yi wannan kuma azaba, Allah ta kare wannan mahala da Allah ya tuwo da wannan iska ya halaka su wa qafa alaihi salih, sai annabi salih sai akan kalmuwajjir yana ban kwana da su, kama wata rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda annabi ya sai a riya bada yana ya abula abinda nake amma ka tabbatar gaskiya inna wa'da Allah haqqun, kaga ta wani ga Allah gaskiya ne, abinda nake ga amma ka tabbatar ya Ubba bin Rabi'a kana gani abinda nake ma gaskiya ne, ya Umayya bin Khalaf abinda nake ga maka gaskiya ne. Sai Umar ya ce yanzu ya Rasulullah wa'annan mutum matatun yau zan saurare ka suna jika ne, yake wallahi ba ka fi su jina ba, ba ka fi su jina ba, kuma suna jina sama da jinka, amma ba su da iko ne mai da matsayi sabi da ne tabbara ta riya ta ta kama fanada sai kira ya fulani, ya kai wani, ya fulani, ya wani, kazalika Salihu alaihi salam, haka annabi Salih shi ma ya kira su inda annabi ya kira mutanen Badar. Wa ala nabiyina Salih wa ala nabiyina as-salatu wa salam wa qafa alaihim, haka annabi mu kira da abin da tabbata gare shi ya tsaya a kansu wa hum khamiduna wa qala karra'i mutahassir, annabi ya tsaya a gaban su yana musu fada, yana musu magana, yana musu magana, sai ya gama amma ya ta abin da ke cikin da yake to abin da muke biya muku yanzu a kun tabbata kuma ce sai annabi ta ji ba su rana sai ka hada aka tura su da wasi da shiri wa'annan kuma ya ka samu ranu sai ka kuma aka dubbe ne aka dubbe shi ne wani mutane suna cewa a da idan ka ji aikin haji za ka ji akwai rijiya ta wuta, akwai rijiya ta aljanna, inda wa'anda aka binne mutanen Badar kuma sai mutum 13 idan ka je wurin in aka kira mu mamacin ka ya ansa to hakika yana aljanna, idan ka je rijiyar Abu Jahl in aka kira mamacin ka ya ansa to ta ba shi. Amma menene gaskiyar al'amari Allahu akbar. Allah yake cewa ya qawmi laqad ablaghtukum risalata rabbi, ya ku mutane hakika na iso muku, na isar muku da sabon ubangiji na, wa nasahtu lakum, na yi muku iya nasiya, iya abin da nasiya na yi muku, walakin la tuhibuna nasihin, sai dai ku mutane ne wanda ba kwa jin nasiha. Wa tawalla an, sai juya musu baya, wa sarafa sai kama hanya ya bar su ga halaka, aka ce shi kadai da tsira. Sai wani mutum daya shi ma ya tsira daga cikin adawa, shi ma mutum daya ya tsira. Mutum dayan ma yana tawafi ne, ya je tawafi yana harami, da ya yi tawafi ya gama ya fita harami, don albarkacin harami Allah bai kashe shi ba, ya bar harami ya zo zuwa ga wasu mutane kuma yana zuwa ga wannan mutane, shi kenan sai Allah ya tsakko da dutse daga tsauni kawai, shi kenan sai ya harbi shi ma sai jika ya zama na annabi salih shi kadai ne bai da wani ba duk wa'annan al'umma Allah ya halaka sai wa'anda suke masu rauni, wa'anda ba su iya da ba su ne kadai su da su, amma dukkan manyan gari tun asali manyan gari su ne wa'anda suke karyata da wata mai ta annabta. Talakawa sun fi imani, talakawa sun fi ilimi,
talakawa sun fita. Shi isa a wani kauli ake cewa Allah ya yi ya su guda hudu nan, Allah ya yi ya suna yadda ba su haɗu ba, haka mutane ba su haɗu ba. Yanzu idan Allah ya daidaita kowa mai arziki, ba za ka samu mai matara ba, ba za ka samu mai nika ba, ba za ka samu direba ba, ba za ka samu wani yana noma ba, kowa zai ce kuɗin shi, to wa kuɗi za ka ci? To shi sa Allah da ya zo inje khalifa a doron ƙasa, sai Allah ya ware mawadata, sai Allah ya ware manoma, sai Allah ya ware waɗannan masu fasaha da makera, sai Allah ya ware waɗannan waɗanda suke bi su nemi aiki, ka ba su aiki su yi maka aiki, kuma sai ka sallabe su. A haka duniya za ta yi. Hatta aljanna akwai babba, annabi ce idan za ku roƙi aljanna ku roƙi Allah ke dauki. Duk mutumin da zai roƙi aljanna ya roƙi ke dauki, saboda ita ce babba. Annabi ce in za ka roƙa ka roƙi babba, amma me ba roƙon ba ne, aikinka ya dace da abin da kake buƙata. Yanzu kan menene natija a wannan abun da ba da muka karanta? Allah ya aiko annabawa ga baki ne su yaƙi da zalunci, yaƙi da barna, yaƙi da shirka. Mu dawo ga baki ne mu tashi, akwai wanda ya sama ne ƙasa, akwai wanda ya itatuwa, akwai wanda ya duwatsu, akwai wanda ya ruwa. Babu wani ƙasa da al'umma ke take sai da Allah ya keta koguna saboda al'umma su rayuwa wani. Domin da koguna na su dinga samun abin da za su yi noma da shi. Sa'an nan Allah ya kewaye duniya gaba ɗaya da teku. Sa'an nan inda Allah ya waitar da al'umma sai Allah ya sa koguna ƙanana saboda su amfanuwa da shi, ya amfanar da su wurin ainihin bigila da kayan su na kasuwanci. Wasu za ka suna fatauci ta ruwa, wasu suna shayar da gonakin su da ruwa na kogi. Wannan duka Allah ya ce ya yi haka ne saboda ku sani akwai mafi. Amma sai da mutum ya bar ayin Allah. Dukiya shi ne Allah yake cewa idan a ce kun yarda da shuka saboda son ƴaƴanku da son matanku da son kasuwanci da gine-gine, shi ne ya fi soyuwa a gare ku daga Allah. Ba ta rafa ku soya da dukan sai ku saurara kan ku jira abin da Allah ya yi. Amma idan ba haka ba, wannan iniktarasu buha wa abubuwan da kuke kirkira da dukiyoyinku ko da hannayenku ko sana'a hankali basiran ka ya baka sana yi. Kawai misali mu duba wata aya na nan, wani malami yana lakka yace fa aka ruwa aksara mimma aka ruwa, yace a wannan ayar yace wallahi Allah yana bada labari akwai wasu al'umma sun zauna kan da ci gaban mu a yanzu. Muna da fanka, muna da jirgin sama, muna da jirgin kasa, muna da kwamfutoci, muna da ainihin muna da mai ake kira ma sauraron dan adam, muna bai da nasa da ko muna da komi. Yake wallahi Allah yake akwai wasu mutane a cikin alkur'ani an yi su sun fi mu ci gaba, har kiyama ta ba za mu kawo su ba, duk da ci gaban mu. An yi al'umma sun bincike akan binciken kasa, ilimin geography sun wuce iyakan, ilimin sararin samaniya, ilimin duniyar wata, duniyar rana, duk sun wuce wannan wurin. Sun yi bincike duka ina suke. Allah ya halaka su saboda in imani da annabi. Duk jiyyar da za mu yi a yanzu, duk ci gaban da za mu samu, annabi ya ce an riga an wuce wannan wurin. Mu ne sai mu iya abin da za mu iya. Ulul ni'matillahi ta'ala bi kulli man ata min amrihi subhanahu wa ta'ala. Allah yake cewa Allah yana halatta ni'matillah bi kulli man ata min amrihi subhanahu wa ta'ala. Mutumin da azabar Allah na zuwa ga mutumin da ya ce ma Allah abin da Allah zai murte shi ba, sai mutum ya fada ga wannan abin shi zai masru'iyyati الرسائل من مات أو أصيب بمصاب عظيم. أكثر أنا أقول دليل أن inganta mutumin da wani abu ya same shi wanda an yi gargadi an mai gargadi yake idan masifan ya same shi ya same ko uba ne idan yaro yana wasa idan ya zo yana tsalle
kafan shi ba ce ta fita sai ce ba na ji amma kai hadara da kwallo ba ko bai ce to haka wannan sunna ce ta annabawa tun farko idan mutum aka ja mai kunne yaki idan yayi aika har wannan abin ya ji mai ciwo za a mai fada da wannan abin da aka gargade ka ga abin da muke gaya ka gani ko haka nan idan annabi ya gargaɗi mutum ya ƙi har ya halaka sai annabi ya zo ya ce abinda muke gaya maka nan ka da gaskiya ne ko ƙarya muke yi kuma to ya inganta don ka tsaya a kan kabarin mutum kace mai wani me muke gaya ma kayi kaza yau ga shi nan ba abin da zai kuka da kai aikinka kamar mutumin da ɗan ke hatsari ko ɗanki me ya same shi ne yaron nan yana kumbura kawai ka ce me ya fara wani likitoci suka haɗa ta aka ji aka bai aka yi da nan da aka bai uban yana zuwa ya ce bai yadda ba ɗanki da rai kawai sai a nuna mai da ana zuwa aka ji aka fito da yaro a kabari aka nuna mai ga kabari sabon kabari ko gama bushewa bai yi ba sai shi bai yadda ba aka ce kana da rikici a'a shi fa ya ga yaron ya tabbatar ɗanki ne aka turo aka ce da shuka yaron duka awa ɗaya ne ko awa biyu aka samu gaba ɗaya yaron nan ya nike idan nake ma gaba ɗaya sun nike aka samu gaba ɗaya yaro ne masa ɗan shekara 10 zuwa 21 ko 22 aka ce gaba ɗaya aka samu ba wa shi bari bari a kan shi duk bari ya riga ya canza kwata-kwata duka ne sai ke damar kowa wa'inda suka hadari suka tsoro rami da suka daina sai suka tsorata kowa ya tsorata don ba wanda ya mai wanka ma ba aka yi tattaki ba abu ne ba kwana yi ba ba yini ya yi ba an binne ne aka jawo sai ga baban yake bai yadda kan ya fito ba a je a nuna mai kabarin aka nuna yake a tona da ya kalla sai aka ce to ka gani da ya tabbas dan shi sai ka ce to me yasa ne zama kai ce bai san kun ga kenan me wannan abun ya zo da yawa mas'uliyya shi isa shi ma baban kila Allah ya haka nan ya zama aya sai da baban ya rufe ba da shaida malaiku ma suka ji uba na ba da shaida domin Allah na kafa shaida malaiku na hukunci a kabari da shaidan da dan adam ai mutumin da ya rasu ai cikin ƴan uwanci mutane ya rayu a ce ɗan unguwan nan ya rasu idan ya rasu menene ai waɗanda suka zauna makoki ba su bane naci a ciki ne masu mai gado shi kenan a lokacin sai ka gani da aka zauna daga jana'iza mai wanka yana kuka kuma sai yana ganin cewa da kyan samu irin wani a unguwan kuma sai kenan ana yabo da kyan samu irin wani kuma sai kowa na kuka idan aka bude tsakanin cikin daga dukkan shi duka yana shi kamar zai muku magana kuma sai a zo aka mai gaba daya a kai shi a tsabari sai ga an tsaya ana ta roƙon Allah ana ta roƙon Allah a dawo ana ta addu'a sai daga idan kabari idan bawan Allah na gari daga gawan shi wallahi ba za ku san ta ina Allah yake an kai bayin Allah ba Allah zai turo auliya kullah bayin Allah kawai ko ta ina suna zuwa lokaci kaɗan sai ka ga mutane suna mamaki kai wannan bawan Allah ya samu dama duk mutumin da ya yi Allah zai ba maka asiri duk mutumin da ya tozarta Allah ya tozarta addini sai ka tozarta kanka babu Allah ko ban ce ba sa'an nan wani kuma idan aka zo aka yi mai wanka ana kai mai jana'iza ina a jiya wani kai ya wuce mutumin banza ba zan ce jana'iza ce ba kuma ce wancan kuma ana gaggawa kowa yana so ya ce ya samu ladan rufa mai asiri wannan kuma kowa yana tsoron zuwa makabari in aka zo kai ya jabi shi ba mutumin kirki ba ne to wannan abin sai ya bi shi a kabari sai na kasi alamatu gwamnati yana daga cikin alamar kusancin tashin alkiyama alhalaku shine halaka idan asbaha an-nasu yakrahuna idan mutane suna kyamatar wa'azi to halaka su ya ana mutu nasiya sai su ki ana mutu wa'azi sai su ki mai idan mutum ya zo masallaci ya nufi liman tun da liman ya ba shi dama zai yi wa'azi sai kaga wani ya kakkaɓe rigar shayi waje wani ma ya kakkaɓe ya yi gaba wani kuma sai tsaya yana ji akan menene sai ya fara shi a zani
da kai an haiko shi akan mai sai ga shi ma ya gara gaba kun fahimce ni in ya kama babu zakka ne sai ka ga wani kila ma yana asara ya yi zakka ne sai gara gaba kuma sai a haka ne Allah yake duk mutumin da kaga ana wa'azi an ce qala Allah zai ta ce fita da ke da yanzu ne din munafiki ne kai sai dai idan uzuri ne wani zai yi wa an gama sallah ko ba ki aka sa ya bi ta sai ta ne cikin nan wata wannan yana da gobe amma wani haka nan kadai yana cin ne wa'azi zai ta ce wala yuhibbuna an-nasihin sa'annan ba sa son masu wa'azi duk inda bai wa'azi yake za ka samu mai dukiya duk mutumin da zuciyar shi bai da imani ko mutumin da zuciyar shi kun fahimce ba akwai wani shakka ta tare da shi ko son duniya ko son girman kai za ka ga cewa idan kana da shiya sai ya yaushe wani ita ko fahimce ba kamar yadda annabi ya zo sai a sahabbai suke ce sai mushrikai suke cewa yanzu Allah ya rasa wanda zai aiko sai wannan annabi Muhammad ba uba ba kaka ba babbanni kuna da jana kowa cikin talakawa ga Utba bin Rabi'a ga Walid bin Mughira duk ba za a ba su ba ga ƴaƴan Hisham duk ba za a ba su ba za a ƴaƴan su ba su da suke da dukiya Allah yake cewa Walid bin Mughira zanni wa man khalaqtu wahida wa ja'altu lahu malan mamduda wa banina shuhuda wa ma'atu lahu tamhida thumma yaqma'u an adhib duk da aka yi da kudai Allah ya kara Allah yake ta kyalin da wanda na hace shi kan ya zo ya mutalata da ya buya sai sa sai abokanan ke cewa mun ji labarin ka da mutum shi annabi Muhammad to ɗan kasuwa sai ka saka mun suna ce in har kana tare da annabi wallahi za su dawo maka da dukiyarka ba za su yi haka da kai ba sai ya ta yi sai kawai sun banaza ثم عبس وبصر ثم أدبر واستكبر فقال إن هذا إلا سحر يؤثر إن هذا إلا قول البشر جل جلاله به ni kuma zan je ba ka cikin wuta kuma sai to wannan haka abu ne sai ya karyata annabi Muhammad ya ce ai wannan magana mutum wannan da sihiri yake magana dan da ya tun da aka yi kayi imani da suka ce za ka bar dukiyarka shikenan sai ka zaɓi dukiya ka karyata annabi Muhammad to shikenan Allah ya ce wa man khalaqtu wahida ka bani da wanda ni na halice shi ne kadai وجعلت له مالا ممدودا لنشمت mai dukiya iya son rai wa fanina shuhud ga ƴaƴan da ya haifa duka yanzu sun kawo girma kowa yana mura daga cikin ƴaƴan shi kuna mun tara Allah ya kiyaye da to wa irin wannan ne ana bukatan ba ya kasance mai godiya Allah ka samu da kuma masu yi kurakuran wanda ka yasa masu ina karanta da ya ba mu da marasa lafiya wanda ka ba su lafiya damun wanda ka yayi bana ya Allah hannayen da suke gane jarabawa daga abin da ya kama da fice ko batuwa da in ba da waɗanda suke jira ya Allah musulmai waɗanda suke kishi su ma sun yi aiki su taimaka ma addini su Allah ka ba su nasara Allah ka ba su nasara ya Allah duk wani ɗan kasuwa da ya zo nan ba ko bai kawo shi wajen sauraron ayoyin Allah Allah ka sa barka kasuwanci don da ke sunayen ka Allah ka azurta mu da alheran da ke cikin wannan wata mai daraja ya Allah muna tawakkali da wannan yini mai daraja da wannan lokaci mai daraja lokacin da aka ya Allah ka azurta mu da dacewa da dare mai albarka Allah ka dace mu da dare lailatul qadr Allah ka dace da mu da dare lailatul qadr Allah ka dace da mu da dare lailatul qadr Allah ka kare mu da kishirwan banza Allah ka sa duk abin da muke yi na azumi kafara ne ga ayyukan mu da baya Allah ka jikan malumma masu tafsiri a wannan masallaci wanda suka gabata Allah ka jikan su ya Allah mu kuma Allah ka kare mu fa abin da ya dace ya Allah masu saurare Allah ka ba mu iko da ni ne fadin Allah ka sa mu yaki da abin da karanta Allahumma lakal hamdu kullu wa lakal shukru kullu wa ilayka yurja kullu Allahumma alayka tawakkalna wa ilayka anabna wa ilayka al-masir Allahumma alayka tawakkalna wa ilayka anabna wa ilayka al-masir Allahumma alayka tawakkalna wa ilayka anabna wa ilayka al-masir la ilaha illa anta subhanaka inna kunna min الظالمين ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك
حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك لنا في اموالنا اللهم بارك لنا في تجارتنا اللهم بارك لنا في بناتنا اللهم بارك لنا في اعمالنا اللهم بارك لنا في اعمالنا اللهم بارك لنا في مساكننا اللهم بارك لنا في ديارنا اللهم بارك لنا في بلادنا هذا وسائر بلاد المسلمين اللهم يا رحم الضعفاء الكبراء المساكين انصر رحمتك علينا وعلى والدينا وعلى سائر المسلمين المؤمنين في كل مكان برحمتك يا ارحم الراحمين سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك والحمد لله.